Masoya. Shirin dausayin masoya shiri ne da aka ƙirƙire shi domin fafatawa da fitar da wasu muhimman gaɓoɓi na soyayya. Duk da dai mun ga ma ana mana satar amsa. Akwai wa'inda fa ba fa masoyan gaske ba ne, amma suna neman zama masoya. To you are welcome. Ita soyayya wani dandamali ne da ba a tsufa, ba a girma, matsayi baya hana taka rawa a cikinta, sai dai wanda bai san zaƙinta ba. Soyayya wata gaɓa ce da ana iya ma ibada da ita. Soyayya tana jawo girma, tana kawo aminci, tana ba ruhi ma'ana rai abincin da yake buƙata. Yau masoya za mu ɗan yi wani hasashe ne, mu ɗan yi wani kai komo a kan muhimmancin ita soyayya. Da yawan mutane suna ɗauka soyayya wai kamar nanaye ne, ko wani abu ne na matasa, ko wani abu ne na kaza. A'a, musayar kyawawan maganganu masu daɗi tsakanin mutane biyu yana ɗauke mutum daga duniyar da yake rayuwa ya kai shi wata muhimmiyar duniya. Wani yaro yake cewa, ni fa ɗiyata da harkar soyayyan nan, ka je a faranta ma ka zo ka kasa bacci, a baƙanta ma ka kasa bacci. Na ce majanuniya kenan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu sai ya ƙirƙiri wannan abu ya saka ta a tsakaninmu, saboda ita ce za ta zaunar da mu lafiya. Ya za ka gane muhimmancinta? Za ka fahimci muhimmancinta ne idan ka shige ta da kyakkyawar zuciya, ka shige ta da wayayyen tunani, ka shige ta da ƙarfin hali da ilimi. Ya za ka shige ta da haka? Shi ne ka yadda cewar wajibi da yake kan kowa shi ne za ka so za a so ka. Sannan waɗanda za ka so da wanda za ka so, waɗanda za su so ka da wanda za ka so, dukansu mutane ne. Akwai tendensin a samu matsala, a samu kuskure, a samu ba daidai ba, amma wannan baya rushe soyayya. Wanda ya san muhimmancin abu baya yadda ƙaramin abu ya rushe shi. Wannan saƙon a taƙaice shine mu daina sadaukar da soyayya domin wani abu mara daɗi ya rintsa ta cikinta. A'a, muhimmancinta ya wuce haka. Masu iya magana suna cewa, ai haƙori raina shi akai, shi yasa idan yana ciwo ake cire shi. Suka ce da ido ba yana ciwo me yasa ba a cire shi? Sai dai ai ta nemo magani. To haka soyayya take. Soyayya tamkar ido ne a rayuwarmu. Idan baka gina ta ba, idan baka yi aiki gurin samar da ita ba, za ka yi rayuwa miserable life. Da yawan maza suna sai da soyayyarsu har su zo su rasa familinsu a rashin sani. Bayan addu'a da ta zo a cikin abubuwan saukarwa, cewa take yi, Allah ka bani daga cikin zuriyata mata da 'ya'ya ake nufi, qurrata ain, wanda zan samu sauƙi da jin daɗi da sanyin idanuwa a gare su. Ashe soyayya gaskiya ce. Allah da ya magana akan halittar mata sai ya ce daga ayoyinsa ya halicci mata. Allah